don ma su yi ƙoƙarin amsa ya ku yi magana to ana ba ku kuma baban gida ka ɗan jawo ba ɗan jawo nan gaba baban gida don girman Allah ka ga halayen da muke ciki kuma na ji abin da kawa su dubu ka ɗan ƙara sunan ɗan ku ɗan ƙara sunan kan kuma tun da wani ku yo gaba gaba ku yo nan gaba gaba nan ku yo gaba yawa ku yo gaba a ya dawo nan ke ɗan ƙara ta kai alhaji ƙarabo ku bai alhaji nan bai jin baban gida na ji abin da kawa su dubu kuma ba haka nan baban gida wanda ka roƙo wanda ka diban maslaha ga lalura ba ka yiwa ka zo kana an ga maganganu da kai da wanda ka roƙo saboda Allah baban gida ka dibi halayen da muke ciki ku dibi halayen da muke ciki kai kuma ina hance yake duk inda hance yake don girman Allah da annabi ba ta hance don abin da iyaka motar nan ne ko don girman Allah ku sayar da ita don Allah ku sayar da ita don Allah da annabi mu da a hito a sai mu cikin wannan hali ban da dai komi ban da tare da komi da ka sani ita ɗaita kuma ko ita daga shekara sai shekara na aka hawanta ku diba ku gani illahi ya lautuke don girman Allah ku kira mai sai a sayar da motar na don girman Allah da annabi ku to a wance mu gallan lura ga kai shiri wallahi tallahi ban da komi da ka sani shiri bari magana yanzu magana ka ce in wanda abu ya faru da kai ka ce haka da komai ka gani mun san duka matsayin ku nan ba wanda ba mu san matsayin shi ba in dai har kuna nuna mana ku ba ku da komai ko to sai dai mu yake ku wallahi dogo abin da mun ka mallaka kenan abin da nan mallaka kenan ga rayuwata wallahi baya gari shi ban mallaki komai ba duniya amma sai abin da kun ka mallaka duka ai shi aka ce in ba samu ba su waɗi tsakani da Allah ne kai muku magana gaba akwai gidaje da yanan kuma duk muka tsallaka su ko to wallahi ba mu da gida ni dai ban da gidan da ka gani gare ni wallahi shi dai na gare ni wallahi in ina ce gidan da ka gani ciki gare wallahi shi dai a gare ni to kai za ka yi magana ne maganan ka da mutane zo magana na gare su don girman Allah sun dai ga halin da muke ciki yi muku walakanci ba daidai bane tunda mu so muka yi mu koma gida ashe ku ba daidai bane ashe a zage ku don haka don girman Allah a tashi tsaye da ƴan uwa da abokan arziki Allah zai kan bai ma san magana da ya faɗi to ku ce abin da muka diban muku ya fi kake tafi sannan kuma kamar yadda suka yi mana bayani wa'adin da aka ɗiba muna ya kusa cika don haka don Allah a tashi tsaye kai magana ka ce wa'adin da an ka wa'adin da aka ɗiba muna ya cika ya ma kusan cika dan ƙara muna ma sun kai tsakani da Allah da annabi don girman Allah duk wanda kuka gani ga lalura da ku gane shi abin da nan mallaka ni na faɗa maka gundun motar don girman Allah a sayar da ita billahi la ilaha illa huwa ban mallaki komai duniya Allah gaban da ita ku sayar da su in kun ka sayar da ita don Allah abin da aka hada don Allah ku yi mu bayani mu alhaji na ba la ya ciya ma ɗin ga ko duk duniya ya za ni in bai faɗi haka ba wallahi ban da wani mafita in ba haka ne ina maganin ka gwada masa maganin ka ina yake ba ga shi ne nan gwada masa maganin kun kusan mutuwar hawan jini kaga ga guda ji sun dogo kaga magunguna da an kaso muna ba ku da lafiya amma an taimaka maku za ku ce yanzu ni ba ku gani yanzu in ba su taimaka mana ba ina suka so muna wa'anga magunguna saboda Allah giddo wannan ruwan nan ni ba ka gani har da ƙarin ruwa kai kowane iri wannan magunguna tsakani da Allah da Annabi babu kallon da ba su muna ba kan gani ji ba ku gani saboda Allah da Annabi don girman Allah da Annabi ku taimaka mana ga inda an ka samu ruwa shi bai yi magana da kai ne sai mai ba ka magana ta kun ji saƙon dai mutanen ku yanzu ko in dai kun yi shiru da su za su bi su shiru insha Allah in ba su ba wannan bidiyon ne koma daga inda